Hello, hello, don Yarbawa ne muna gida mun go wanka ne za mu je gun maman yaro. Ana kira mama na yabo ya ce akwai nama akwai zobo ya ce sanu uku ya yanka shi nama kaza sai ya ci basi akwai semo akwai tuwon gari akwai kwabo akwai kodon gari akwai giya akwai ruwan fami. Akwai tuwon dawa. Kusan mu Yarbawa ce, Sinkawa Iyawa ce. Zaki je ku maman yabo. Za mu je ku maman yabo. Mu je gida